Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanku da zuwa wannan dandali. A yau mun zo muku da takaitaccen darasi yadda za ku samu data 1.2 GB a 150. Amma tsari ne wanda yake yi akan MTN, shi kadai layin MTN ne kadai yake amfani da shi. Bayan haka amma idan kana da MTN din dole sai ka kasance tsarinka na layin naka yana kan MTN Pulse tukunna. Za ka yi wannan tsarin. Amma kafin mu shiga ga darasin, idan yau ne farkon zuwanka wannan dandali, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Da farko za ka shiga cikin wajen calling Daline, sai ka danna wannan number *344*2#. Da zaran ka danna shi sai ka danna shi akan layin MTN din naka. Da zaran ka danna sai ka jira shi zai dawo maka da amsa. Za ka dan jira shi zuwa wani lokaci. Za ka dan jira shi. To da zaran ya baka amsa zai baka amsar kamar haka. Sai ka danna kai replay da buy data bundle 1 kenan. Da zaran ya kawo ka nan to sai ka danna replay 2 again. Da zaran ya kawo ka nan zai nuna maka kudin, kuma zai nuna maka cewa har sai kana tsarin MTN Pulse tukunna za su baka wannan data. Kuma da zaran ka danna zai yi migrating din tsarinka zuwa MTN Pulse tukunna sai su baka wannan data idan baka tsarin MTN Pulse din kenan. Gashi nan sai ka replay. Bayan ka danna zai tambaye ka akwai auto renewing, akwai kuma wanda zai dinga renewing, za ka yi da hannunka ba sai ya yi renewing ba. Idan ka danna auto renewing automatic ne, da zaran ya kare zai kara yi ma, za su kara baka wani automatic kuma za su ɗauki ɗinka. Amma da yake ba ma san mai automatic ba, ɗaya mu danna 2. To a nan nawa da yake ba kati a layina sai ya nuna min ba ni da isasshen kati a cikin balance ɗina, shi yasa ba zai yi ba. Amma idan dai kana da kati a ciki kana dannawa zai yi activating kuma za su baka 1.2 GB na kwana 30 za ka yi amfani da shi. Amma na layin MTN kaɗai yake amfani da shi. Wannan shine takaitaccen darasi. Amma kada ku manta, idan yau ne farkon zuwan ka wannan dandali, ku taimaka ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kuma ku yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Mun gode.